farko kana ganin sojan nan ni janye su zan yi sai an koya musu hankalin gaskiya. Hankalin gaskiya kuma shine koma turbar menene soja, menene sojan ƙasa, menene sojan sama, menene sojan ruwa. A yau ga janarori nan da yawa sai ka rasa me na yawan nasu nan kuma me suke yi. Mamman ba mu zauna mun tambaye mu ba, mutum da har ya girma ya kai janaral me kake so ka gani a halayen shi, da halayensa, da maganarsa, da saninsa, da jajircewar shi, da rashin tsoronsa, da tsayawa cewa shi yana representing soja ne, to shi ne katanga ta ƙasa. Amma yau za ka ga soja ya tsaya yana ta salutin wannan ranka da ranka ya kamar maroki. Duk janar da ka ga yana yawan haka ai ya riga aikin soja ya riga ya fita a jikin shi, kuma ba kwa san wanda aikin sojin ya fita a cikin su. Kuna neman zarata ne, kalma zarata har ka girma da general shine cewa ko da fitina ta tashi su shugabannin siyasan za su iya cewa muna da zaratan janarori wanda za su iya kare mu, za kuma su